ka ɗauki wani kaso na dare ka riƙa bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Allah ya ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Wanda ka suna tahiyya akan siyakin wannan wadhkur isma rabbika ka ambaci ubangijinka bukratan a farkon wuni wa asila da ƙarshen wuni. Wa min al-layli kuma haka a cikin dare fasjud lahu kai sujada ga Allah subhanahu wataala wa sabbihu sannan kuma kai tasbihi ga Allah laylan tawila wani kaso a cikin dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata lalle ya tabbata cewa yana qiyamul layli har ya kai matakin da kawafin suna kumbura. Yaqumu al-layla hatta tatafattaru qadamahu kawafin suna kumbura. Aisha radiyallahu anha take cewa ya ma'aikin Allah shin ba Allah ya gafarta maka ba zunubanka wanda suka gabata da wanda za su zo in ma akwai su sai ce